Allah bai ce ku shiga da shi. To. Zo mu je. Wani. Ga babban nan ranka. Barka dai. Barka dai. Hanyar lafiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ya ka fushbo ne ka neman halin kaman yan daba haka. Daba kuma. Allah rawa mu da daba. Bismillah zauna. Me yake tafi da kai zauna? Malam ya kai me yake tafi da kai ne? Na zo ne akan maganar dan Abu. Dan uwansa ne kai? Ah, ni magocinsa ne kuma ka san eh girma da matsayin magociya a addinanci. Okay, baka san me ya aikata ba ne? Eh, naji dai kaddara ce ta hada masa akan batun wata waya da aka. Kaddara kuma? Kai barawo ne? Ka fita. Buddani daga nan bakin narawa. Bani ba Musa mazubi gaban yaya yi mana shiru wala da Allah ku rufe mana wannan mutumin al-bishiru.